muta'addidin. Saboda haka at-takhsisu karka dauka da'iman fil umumi kawai yake shiga, bal yadkhulu fi kulli muta'addidin sawa'un kana amman aw khassan. Ko in ba dan haka ba za a iya takhsisin adad ba, inda sai am yake shiga, ko ba haka ba, tunda adadi mun riga mun ce khas ne. to saboda haka kullu muta'addidin qabilun lit-takhsis. نعم والحق جوازه إلى واحد in lam yakun lafzul ami jam'an, yace wannan shine al-haqqu. Kaga akwai mace tsakanin as-sahihu da al-asahu da al-haqqu. In yace al-haqqu khilafuhu al-batil wal asahu khilafuhu as-sahih was sahihu khilafuhu al-khata, laysa sahihan ghayru sahih. Ko suraka anan al-haqqu yana nufin khilafuhu batil, ay al-haqqu jawazu takhsis ila wahid, hatta law kana milyon yumkin an tukhassisa 999 kamar ɗaya kaɗai daga ciki. Ko? A ɗaituka miliyonan illa 999 ko? Wa 999. Ko? Kaga a ɗai suka wahidan kenan. Malam yastagriqu. Za mu karanta malam yastagriqu. So da haka matukan bai istigraqin shi ba jaizu. To إن لم يكن لفظ العام جمعا إن لم يكن لفظ العام جمعا good وإلى أقل الجمع إن كان إذا يزم جمعيني الرجال جاء الرجال بذلك شيء جاء 10 رجال إلا 9 با saboda idan ka ce illa 9 istasnaitaha ila wahidin ولا يجوز استثناؤه إلا إلى أقل الجمع وهو 2 أو 3. فذاك جاء 10 إلا 7 جاء 10 إلا 8 أقول ما سجن أول الأقل العدد 2 ina fatan mun fahimta. So وقيل مطلقا wasu ce a'a ai shi ma ba sai aqallul jam'i ba za ka yi takhsisin shi mutlaqan ko da ila wahid ne kace 10 illa wahidan ne ya illa 9 din. Awa ɗaya ina jiran ka fara awa ɗaya ba minti 56. Na? Misali awa ɗaya ba minti 59. Minti ɗaya ke. Ko? kai kana jiran. To kaga mutlakan din kenan. Idan ka ce ba minti 57 ila aqallil jam'i kenan. To wa shadda al-man'u mutlaqan, wasu ka ce a ba za a yi istisna takhsis daga adadi irin wannan ba mutlaqan. amma yani shi ma yace shazi ne wannan kauli. وقيل بالمنع إلا أن يبقى غير محصور إلا أن يبقى غير محصور. جاء 100 إلا قليل ka غير محصور. to wannan yayi a ganin su. وقيل إلا أن يبقى wato za ce idan to ba haka ba fa a ce to wannan kawai khasi ne ba ami bane dama. za mu zo wannan bayanin. Idan kace ja'a 100 illa 10 ko illa 7, a ce to ai akwai irin wannan siyaqat da guda sai ce a dama wannan ai ba 10 bane ba 100 bane. za mu zo wannan karatun, za mu zo, ban so in ta bayani kafin iso. Ina fatan mun gane. In kai ta'alimi da yake ma 100 ba am bane, in kace ja'a nasu illa 100 minhu, a ce to wannan dama khasi ne ba ami ba. an fahimta? وقيل إلا أن يبقى قريب من مدلوله illa an yabqa qaribun ba qariban ba, shine daidai. illa an yabqa qaribun min madlulihi, kaman kace 10 duka wannan khasi ne, amma da yake muna maganar takhsis ne ba laifi mu rika bada misali da khas din. 10 illa 2 illa 3 ka qaribun min madlulihi, dan 8 da 10 suna kusa da juna, amma ba za ka ce 10 kuma ka yanke 7 ko 8 ba. amma za mu ga cewa ba shi ne kaulun raji ba. والعام المخصوص مراد عمومه تناولا لا حكما. kalam muhim. al'amul makhsus, shi wannan am din da muke magana wanda aka khassase shi, to shi umum din nashi an nufe shi yana da hukunci, hal ya ta'allaqu bil hukmu aw al hukmu ya ta'allaqu bil khususi faqat. idan haka ne ya koma khas kenan ba am ba, ko? to sai ya ce muradun umumuhu tanawulan, amma min babil hukmi
laysa murada نعم wato yana so ya bambance maka tsakanin hakikan shi da majazinsa ne har cewa kuma an nufi umum din a cikin siyakin ko ba a nufe shi ba sai ce an nufe shi amma a tanawul kawai نعم ba a hukunci ba na'am والمراد به الخصوص ليس مرادا to kaga kala biyu ne akwai al'amul makhsusu akwai al'amul muradu bihil khususu نعم tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum ai wannan kulla din dama muradun bihil khusus la yuradu bihil umum al mutlaq ko ba haka ba saboda haka shi al'amul makhsusu daban algargara malam wal amul muradu bihil khusus daban shi al'amul makhsus urida al'amu asasan summa tussa minhu ba'd afradi shi ko al'amul makhsus min al-itlaq al-awwal lam yurad al-umum mun fahimta al'amul muradu bil khusus min al-itlaq al-awwal la yurad al-umum shi ko al'amul makhsus iradan guda biyu ne utlika al-am wa urida al-umum ثم خصص من ذلك العموم بعض افراده شيكو الامر المخصوص دا ما اي الامر المراد بالخصوص دا ما خصوص ake nufi tun farko عمومه ليس مرادا عمومه اصلا ليس مرادا اطلاقا نعم an fahimta ba إيه نعم والمراد به الخصوص ليس مرادا جميل. بل كلي استعمل في جزئي واضح كلي استعمل في الجزء ومن ثم كان مجازا قطعا al'umumi shi da aka kira shi da umum lafazin da aka amfani da shi na umum majazi ne da annahu laysa muradan hakikatan shi al'amul muradu bil khusus والأول حقيقة wal وفاقا للشيخ awwal الإمام. anan an ce al ashbahu hakikatan amma al awwal haqiqatun din yafi ko kuma hakikatan din to kaga shi ko al awwal al amul makhsus to umum din ba ma khussa din ba umum din muradun hakikatan aw majazan shine yace to al ashbahu hakikatan amma jamhur sun tafi akan majazi ne amma dai ya fara da abin da yafi yadda da shine mazhabin bahaifinsa sai yace wal awwalu hakikatun watan al amul makhsusu umum din sa hakika ne dilalan umum din lafazin umum din dilalan sa hakika ne wani abu ya shigo amma ba komai ina fatan ai ba za su daina shigowa ba kofan haka take a rufe gaba ɗaya inda ba wani zai shigo ba umum ɗinsa dilalan umum ɗin haƙiƙa ne ina fatan mun fahimta a wajen ashekul imam good wal fuqaha نعم a nan alfuqaha an yi saɓani wasu fuqaha yake nufi wasu suka ce alfuqaha hanabila yake nufi ahnaf yake nufi wasu ka ce alfuqaha ash-shafi'iyyun yake nufi da yake alfuqaha mun sani idan itlaqin shi galiban ana nufin al-ahnaf to amma shi so da yawa zai kan yi itlaqin su kuma yana nufin malaman shafi'iyya ne wato malaman furu'a nake nufi نعم وقال الرازي إن كان الباقي غير منحصر watan al-razi yace al-amul makhsusu yakunu haqiqatan ay umumuhu makhsus din dama haqiqa ne amma umumuhu yakunu haqiqatan in kana al-baqi ghayra munhasir saboda idan hasarta al-baqi ka ce bari mu rika amfani da adat duk da mun san adadi ba am bane za mu yi amfani da adadi duk da haka dan a fi ganewa in ka ce mi'atun illa ba'dhum mi'atun illa ba'dhum kaga al-baqi ghayru munhasir saboda haka har yanzu umum yana nan da karfinsa amma ka ce mi'atun illa sab'atun ai ka rage ma umum karfi mun ka dauka mi'a umum ne duk da ba umum din bane ka rage ma dilalan mi'a karfi kwarai da gaske saboda kowa ya san yanzu 93 ake magana an gane dukkan yawata alhamdulillah alhamdulillah نعم وقال الرازي إن كان الباقي غير منحصر وقوم in khussa bima la yastaqillu bi muttasilin kenan wanda zamu gani a gaba al mukhassisatul muttasila نعم al istisna'u ash-shartu as-sifatu al-ghayatu al badalul ba'd min al-kulli نعم وإمام الحرمين mun san kuma al mukhassisatul munfasila ba duk dai zamu karanta to ma la yastaqillu yana nufin muttasila
نعم. وإمام الحرمين حقيقة ومجاز باعتبارين. as-sawabu in ji al-mahalli da mafi yawan shurra bi'tibarai tanawulihi wal iktisari alayhi ba bi'tibarai ne ba bi'tibarai tanawulihi wal iktisari alayhi saboda haka bi'tibari tanawulihi amu bi'tibari al-iktisari alayhi bi'tibari tanawulihi haqiqa bi'tibari al-iktisari alayhi مجاز لأنه لا يقتصر عليه كو أما من التناول تناوله اللفظ أولا ولكن هل اقتصر اللفظ عليه؟ لا فهو من حيث الاقتصار مجاز ومن حيث التناول حقيقة والأكثر مجاز مطلقا شيني قول أكثر شو مجازين سوى ده أرجع أمبرما دلالم أمر تند أكرجع أكيد خاصة شيء وقيل إن استثني منه har yanzu watan sai suka ciro cikin mu kaga can an ce bi ma la yastaqillu suna da yawa cikin ma la yastaqillu din sai suka dauki istisna sau dilalin shi yafi karfi asharatun illa khamsatun illa to wannan illa din dilalan istisna yafi dilalan sauran karfi akan a ganin su akan cire abu daga umu zuwa khusus saboda haka sai suka ce idastusniya minhu fa huwa majazun وقيل إن خص بغير لفظ وقيل إن خص بغير لفظ watan in ya zama abin da yayi taksisin shi ba lafazi bane kamar akali ne ko hissi ne ko wani abu daban ba lafazi ba ko urfi ne ko makamancin wannan na'am wal mukhassas qala al akthar hujjatun good al mukhassas din shi al amul mukhassas wasu malamai suka ce mafi yawan malamai suka ce hujja ne watan abin da za a ginu da hujja a kansa ne shi mukhassas ka ci gaba waƙila in wata aka ce hujja ana nufin qat'i ne okay waƙila in khussa bi muayyan gair la mubham la bi mubhamin wato wasu ka ce a'a zai zama hujja ne wato abin da za a yi uruj alaihi ba za a je a nemo wani hujja daban ba za a dogara da shi idan ya zama bi muayyanin aka yi takhsisin shi amma aka yi takhsisin shi da mubhami to ya zama mushkil ba a san me aka ciran ba ko in na ce a akrimil ulama'a illa ba'dahum gaba ɗaya maganan ya lalace saboda yanzu wane ne ba zan karrama ba wane ne karrama shi waje ba a kaina cikin malamai kowanne zai iya zama cikin wannan ba'dahum din kowanne kuma zai iya zama baya ciki amma na ce akrimil ulama'a illa man la yahduru waje kaza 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 sai ya zama kuma an san waɗanda la yahduru ne kaga bi muayyan ne saboda man la yahduru an san shi dan haka har yanzu dilalan akrimil ulama yana nan da karfin sa saboda ka san wa zaka girmama ina fata an fahimta to alhamdulillah wa qila bi munfasil wadihi watan wasu suke cewa hujja ne amma sai idan khussa bi munfasil in ya zama abin da aka yi zamu zo al-mukhassasatul munfasila watan in ya zama abin da aka yi takhsisi da shi munfasil ne ba muttasil ba to yana nan hujja amma aka yi takhsisin shi da muttasil suna ganin an riga an cire karfin sa a ganin su wa qila in anba anhu al-umum jamil wato in aka ce faqtulul mushrikina sai aka zo aka ce banda mata ko banda dhul ahdi to shi mushriki wanda ba mace ba da mushriki wanda ba zul ahdi ba lafazin faqtulul mushriki ne yana nuni zuwa gare shi yana nuni bila shak amma in nace wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma sai aka ce wanda ya saci ƙasa da rubu dina banda shi lafazin wasariq wasariqatu yana nuni da man saraka aksara min rubi dinar baya nuni a cikin lafazin zaka sami abin da yake maka nuni da cewa to tun da la yunbiu anhu al-umum to ba hujja bane ba anan zaka sami hujja ba sai dai ka same shi a wani waje daban ina fatan an fahimce ni
amma shi wancan li'annahu an ba anhu al-umum shi umumin tun farko da aka yi kafin ai takhsisin shi yun bi'u anhu shi wancan mushrikin saboda haka ya shiga ciki نعم وقيل في أقل الجمع hujjatun fi aqallil jam'i in nace akrimin nasa illa ba'dahum misali to menene aqallul jam'i isnani ko thalatha to yasduqu fi aqallil jam'i wannan hujja ne fi aqallil jam'i fi thalatha ay awjabtu alayka ikrama thalathatin minan nas lam mu'ayyinhum amma dai hujja ne akan akalla salasan nan sai ka karrama su ko ba haka ba limadha li zikril jam'i ina fata an fahimta saboda haka akallul jam'i dai akalla zai shiga maza da alaihi kuma zanni ne a dilalansa a cikin sa وقيل غير حجة مطلقة wannan kaulin wasu ويتمسك بالعام في حياة النبي صلى الله عليه وسلم قبل صلى الله البحث عليه عن وسلم. المخصص qabla al-bahth an al-mukhassis shin a rayuwar sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan ya faɗi abu magana amini shin zaka tsaya ka fara binciken cewa shin wannan am din umum din akwai abin da ya khassase shi kafin ka aiki da wannan umum din babu ita masaku duk da akwai wanda suka saba da wannan amma dai kauli raji shine babu kawai zaka yi aiki da shi ko نعم وكذا بعد بعد الوفاة. الوفاة خلافا to لابن سريج me bambancin fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam da ba'da wafatin me bambanci ba sauran shari'a da zakumullahu khairan shari'a ta riga ta cika saboda haka in akwai muhassis din akwai shi in babu shi babu shi to amma kafin wafat ko zai yi ba muhassis din saboda haka kaga ba'da wafati bukatan yafi karfi saboda zai yiwu akwai muhassis din in ba shi kuma ya tabbata babu shi gaba daya to shi yasa ya bambanta fi hayatin nabi da ba'da al-wafati khilafan li ibn surayj wanda yake ganin wujubul ba'thi an al-mukhassis نعم wa thalith وثالثها إن ضاق الوقت wa yajibu al-ba'thu illa idha daqa al-waqt fala yajibu alayka al-ba'th نعم ثم